Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a sabon bidiyon mu ne za mu nuna yadda za ka yi creating tonkeeper wallet. Kamar kuke gani yadda za ka yi creating tonkeeper wallet, yanzu abubuwan da na cryptocurrency akwai coins da za ka yi mining, a ce maka sai kana da tonkeeper wallet. Tonkeeper wallet ce mai muhimmanci. Idan ne farkon zai taka wannan channel namu, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka tsaya kalli bidiyon nan har karshe saboda ka fahimci komai da komai. Sannan kuma tonkeeper wallet ce mai matukar muhimmanci da amfani. Muna godiya. Yanzu za mu shiga cikin wani bidiyon za mu nuna muku yadda ake creating tonkeeper wallet. Amma na farko da za ka fara yi, ka shiga cikin Google Play Store naka ko App Store, ka je ka downloading wallet na tonkeeper wallet. Sannan kuma yanzu za mu nuna muku yadda za ka buɗe ta, yadda za ka yi saving wallet ɗinka, yadda nan gaban ka tashi za ka iya dannawa ka buɗe ta, ko da misali a ce ka canza ba. Idan ba ka kalli bidiyon na karshe ba za ka gane yadda abin yake ba, sannan ka share wa 'yan uwa da abokan arziki. Muna godiya. Yawwa, kamar da kuke gani a sabon bidiyon mu na yau, ga taron wannan wallet ɗin tonkeeper wanda ba shi da ita ya je Play Store ko App Store ya je download ɗinta. Kamar da kuke gani yanzu gashi nan mun shiga cikin wallet ɗin mu na tonkeeper, muna jira ta buɗe. Yawwa, kamar da kuke gani tana buɗewa, za ku danna create wallet. Kamar kuke gani gashi nan yanzu zamu danna create wallet. Za su ce create password ɗin da zaka rika amfani da shi ka shiga cikin wallet ɗinka, kamar yadda muka yi na trust wallet. Kamar da kuke gani yanzu gashi na create sun password ina guda 4. Zan ƙara saka password ɗin, wannan password ɗin da na sa daga farko zan ƙara maimaitawa. Kamar kuke gani yanzu yayi. To shikenan, yanzu wallet ɗin mu ta buɗu, amma kuma ku tsaya ku kalli bidiyon na karshe saboda ka ga yadda idan ka canja waya zaka iya canja wallet ɗinka, ko wani abu ya samu wai ka za ka iya canja wallet ɗinka ba tare da kuɗaɗen ka sun salwanta ba. To kamar da kuke gani yanzu a cikin wannan process ɗin wallet ɗin mu ta riga ta buɗu. To kamar da kuke gani za ku je settings a can gurin, daga sama ta bangaren hannun dama kamar da kuke gani muna muku alama, za ka danna backup ɗin nan. Kamar da kuke gani kana danna backup, za ka danna backup manually. To kamar da kuke gani yanzu idan ka danna backup manually, za ka danna continue. Kamar da kuke gani yanzu gashi mun danna continue, za ka saka wannan password ɗin naka saboda ba a san kowa ya san wannan wallet backup ɗin naka. Kamar kuke gani wa'annan su ne wallet backup din mu. Kamar da kuka sani na trust wallet baya bayyana, wannan kuma namu yana bayyana. To kamar kuke gani gashi nan yanzu zamu danna check backup, ko kuma wa'annan wallet din su za ku je ku ajiye ku adana su. Duk wanda ya je adana, kamar da kuke gani zan ajiye link din wannan wallet din a description. Sannan dai kar a manta, idan yau ne farkon ziyartar ku wannan channel namu, ku taimaka ku danna mana alamar subscribe, sannan ku share bidiyon nan ga 'yan uwa da abokan arziki. Wannan shine hanya mafi sauki da zaka iya bude tonkeeper wallet. Muna godiya.